Jama'a muna kira ga al'umma akan cewa ku dinga duba kuma saurara a gidan TV na Sarari TV ɗan al'umma domin wannan ganin al'adu da kuma yadda suke bunƙasa al'adunmu na gargajiya. Na kira ga jama'a ku dinga kallon Sarari TV ɗan al'umma, musamman ma program nasu na daga masarautunmu. To Allah ya bada iko, kuma muna bada shawara kowa ya kalla, babba da yaro, domin nan ne za ka ga al'adanka, kuma za ka yi kwaikwayo da kuma za ka san ka yi alfahari da rayuwa wanda iyaye da kakanni suka yi, kuma ka gina naka. Duk al'umman da ba shi da al'ada macece ne, saboda haka kar mu kashe al'adunmu, mu zama muna raya al'adunmu, mun ga cewa lalle al'ummanmu ta bunƙasa. To na gode muku.